Abin al'ajabi ko almara? Shin ko ka san? A duniyar Venus ana yin yayyafin garin karfe kamar yadda snow take zuba a wannan duniya tamu. Magen da ta tsallake yarinta tana yin kukan nan nata ne kadai ga mutane, amma ba ta yi wa maguna ƴan uwanta. Maciji yakan iya harsashen faruwar girgizar kasa. Shanu da dawakai suna da dabi'ar yin bacci a tsaye. Shekaru dubbai da suka wuce ana yin amfani da yanar gizo-gizo a matsayin bandeji. Yawan taurarin da suke sararin samaniya sun zarce yawan tsakoyoyin wannan duniya tamu. Dodon koɗi zai iya shafe shekara uku yana bacci ba tare da ya farka ba. Tabarau ya samo asali ne daga ƙasar China, kuma an ƙirƙire shi ne saboda ya taimaka wa alƙalan ƙasar wajen ɓoye halin da suke ciki na damuwa ko farin ciki lokacin gudanar da shari'a. Mutum zai iya yin ninkaya a cikin jijiyar jinin katafaren kifin nan, ko in ce mari babban kifi, wato blue whales. Tururuwa takan samu hutu na aƙalla minti 8 idan ta yi zirga-zirgar awa 12. Giwa ita kaɗai ce dabbar da ba ta iya yin tsalle. Shin ko ka san cewa girman bakin dori na ruwa zai iya laƙume irin motar da ake yin tsere da ita? Ku kasance tare da mu.